kai wannan rayuwar da me ta yi kama bacin safe na daren ma gashi yana so ya gagara a ce abinci ka ci so ɗaya da daddare ba za ka ƙara ba sai wani daren wannan ce irin rayuwa ce wannan wa yake damuna kuma hello yaya kai mene kake ta damuna yaya mene yaya bintalo ce ta yi eh me ce aka samu mace ko namiji to yaya biyu yan biyu ta yi yaya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai yan biyu ba kace yan biyu yaya hello yan biyu kace yan biyu yaya amma ɗayan ya koma yaya alhamdulillah wani ne yan biyu na yi tanadin ɗaya ki haifa min yan biyu din shekara yana yi suna wannan wace irin rayuwa ce